To fa yanzu nan nake ganin wannan ake cewa idan aka ce yanzu a yau dinnan season ya ƙare wani ɗan wasa ne ake ganin zai ɗau gasar Ballon d'Or. Muna da ɗan wasa Mo Salah, muna da ɗan wasa Vini GR, muna da ɗan wasa Lamine Yamal, muna da ɗan wasa Gafina, muna da ɗan wasa Mbappe, sai kuma ɗan wasa Erling Haaland kamar yacce kuke gani. Magana ta gaskiya a cikin 'yan wasa shidan nan da fari zan fara cire ɗan wasa Erling Haaland. Zan kawo ɗan wasa Robert Lewandowski ko kuma ɗan wasa Van Dijk. Ban ga dalilin da zai sa a ce kawai 'yan wasan sama za a rika mentioning idan ana maganar award ba. Wannan abin abu ne da yake bani haushi, don haka zan iya cire ɗan wasa Erling Haaland in kawo ɗan wasa Van Dijk, ba ma sai na kawo ɗan wasa Robert Lewandowski ba, ko kuma in kawo su biyun in haɗa su ya zama na mutum bakwai kenan. Magana ta gaskiya akwai 'yan wasan da suke ƙoƙari wannan season ɗin, amma tunda iya wannan hoton aka bamu according to wannan hoton zamu yi da kuma performance ɗinsu, sai dai kamar yadda na faɗa muku na cire ɗan wasa Erling Haaland, na kawo ɗan wasa Van Dijk, sannan kuma na kawo ɗan wasa Robert Lewandowski. Magana ta farko a mataki na 6 zan ba 'yan wasan nan ƙwaya biyu su raba, da ɗan wasa Van Dijk da kuma ɗan wasa Robert Lewandowski. Domin ɗan wasa Robert Lewandowski a cup season ɗin nan a matsayinsa na striker aikin shi ne cin ƙwallo, ba wanda ya kai shi cin ƙwallo, inda ya ci ƙwallo 30 yana matsayin ɗan shekara 36, kada mu manta yana gwabzawa da su Haaland, su Rafinha, su Salah, su Mbappe da sauran manya-manyan 'yan wasa. Sannan kuma Van Dijk a gani na a season ɗin nan babu wani defender kamansa. Na san akwai irin su Kubasi, akwai irin su Gabriel da sauransu, Bastoni da sauransu, amma gaskiya Van Dijk babu wani defender a yanzu a ƙwallon ƙafa kamar ɗan wasa Van Dijk. Shi yasa na ba su mataki na 6 duka su biyun. A mataki na 5 akwai ɗan wasa Kylian Mbappe. Wasu za su ya za a ɗan wasa Kylian Mbappe zo na 5, ya ba zai zo na 5 ba. Ɗan wasa Kylian Mbappe bai fara taɓuka wasu abubuwa ba sai kusan da aka juyo season. Wannan shine maganan gaskiya. Farkon season ba a wani ga ɗan wasa Kylian Mbappe ba, sannan kuka duba stat ɗin shi na Champions League ba wani stat bane da shi a gasar Champions League. Ya dai ci ƙwallaye a La Liga kuma yanzu yake ƙoƙari. Kaga kuwa ana buƙatar consistency, wato ka fara tun farkon season har zuwa yanzu. Don haka ɗan wasa Kylian Mbappe shine ɗan wasa na 5. Ɗan wasa na 4 shine ɗan wasa Vini GR. Dalilin da ya sa ɗan wasa Vini GR ya zo a gaban ɗan wasa Kylian Mbappe shine consistency. Idan ka je ka duba stat ɗin ɗan wasa Vini GR na Champions League, ka zo ka duba na La Liga, za ka tabbatar da ɗan wasan yana da consistency. Kullum ina maimaitawa, ba za ka taɓa zama best player ba sai kana da consistency. Wato ka yi yau ka yi gobe, ko a irin cikin match 5 ka yi a match 4, ko a cikin match 7 ka yi a match 5, haka ake so. Yauwa kar sai an yi match 8 match 4 ka yi masu kyau, 4 ba ka yi masu kyau ba, wannan babu consistency. Kawai ka yi yau ka yi gobe, ko ka yi yau ba ka yi gobe ba jibi ka yi, ya zamana dai kana yi sosai akai-akai. Wannan shine consistency. Don haka ɗan wasa Vini GR shine ɗan wasa na 4. Idan muka tsallaka gurbi na 3 zai zama ɗan wasa Lamine Yamal. Wasu za su yi mamaki, ai Mbappe ya fi shi ƙwallo, ai Vini GR ya fi shi ƙwallo, ai Haaland ya fi shi ƙwallo, ai ba top scorer aka ce ba, kuma ba top assistant aka ce ba. Best player ko kuma wanda zai iya cin gasar Ballon d'Or yau, sanda Rodri ya ci ba shi ya fi kowa ƙwallo ba, ba shi ya fi kowa assist ba. Sanda ɗan wasa Modric ya ci ba shi ya fi kowa ƙwallo ba, ba shi ya fi kowa assist ba. Ana magana best player, komai da komai za ka kalla, ya ɗan wasa yake taka rawar gani, menene ɗan wasa ya wani contribution ɗan wasa yake ba tim ɗin shi, wanda za ga yawanci in ba ɗan wasa Lamine Yamal ƙwallon Barcelona gata nan ne dai. So ɗan wasa Lamine Yamal yana cikin top assistants wanda suka fi kowa ba da assist a wannan season ɗin, kuma ya zira ƙwallon shi ƙwaya 10, wato yana da ƙwallo contribution ƙwaya 23 zuwa 24. Ɗan wasa Lamine Yamal ya cancanci ya zo a na 3. Idan aka zo mataki na 2 da na 1, na san kowa da yawa za su ce na yi son kai ko na yi son zuciya, kowa ya sai dai ku faɗa. Yauwa ina hangowa ne daga mahangata, kuma akwai abubuwan da nake dubawa wanda zan faɗa muku su. A waje na 2 zai zama ɗan wasa Mo Salah. Ɗan wasa Mo Salah in dai ƙwallo contribution ake magana, ina ga shine kaɗai ɗan wasan da ya haura ƙwaya 40. A ce ƙwallo da assist, kusan duk wasa sai ya ci, sai ya yi assist
da sauransu. Wannan shine game da ɗan wasa Mo Salah. Amma kamar yadda nake faɗa muku ba iya ƙwallo da assist ake duba ba, inda ana maganar best footballer ana duba komai da komai ne. Ɗan wasa Mo Salah yana da consistency amma bai kai ɗan wasa Rafinha consistency ba, shine a mataki na biyu. Bari ku ji me ya sa ɗan wasa Rafinha ya zama shine a mataki na farko. Babban dalilin da ya sa ɗan wasa Rafinha ya zama shine na farko, ya fi kowa consistency a nan ta ko'ina. In Super Cup ka je yana nan, idan La Liga ka je yana nan, idan Champions League ka je yana nan. In magana assist kake a La Liga za ga yana cikin wanda suke ba da assist da yawa. In maganan ƙwallo kake a La Liga yana cikin wanda suke sa ƙwallo da yawa a La Liga. In maganan assist kake a Champions League yana cikin wanda suke bayarwa da yawa. In maganar ƙwallo da yawa kake a Champions League yana cikin wanda suke bayarwa da yawa. In maganar creating chances kake yana cikin wanda suke bayarwa da yawa a La Liga da wanda suke bayarwa a Champions League. Ya ci kofi kwaya ɗaya, ya zama shine man of the match a final ɗin da aka buga na Spanish Super Cup. Yana da ƙwallo 2 da assist 1. Duk wani babban match na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ka ga ɗan wasa Rafinha ya yi contribution. El Clasico kwaya 2 duka an ga contribution ɗinsa. Against Munich an gani, against Borussia Dortmund an gani, against Atalanta ya yi assist 2. So wannan ɗan wasan ya yi a Champions League, ya yi a La Liga, sannan yana da kofi 1. Ya zama man of the match na final ɗin kofin nan. Ka faɗa min wani ɗan wasa ne ya kai shi consistency. Wannan ɗan wasan inda kana kallon wasannin Barcelona za ka gan shi shine a nan, shine a can, shine assist, shine passes, shine zai je ya karɓi ball, shine zai zo ya kawo ball, shine ɗan wasan da yawanci idan da counter da ɗan wasa Lamine Yamal su bi za ka gani. Don haka list ɗinmu na 6 su ne ɗan wasa Robert Lewandowski da Van Dijk, na 5 shine ɗan wasa Mbappe, na 4 ɗan wasa Vini Jr, na 3 ɗan wasa Lamine Yamal, na 2 ɗan wasa Mo Salah, sannan na farko ɗan wasa Rafinha. Wannan shine list ɗinmu, amma ku ya kuke gani? Ma haɗa comment section. Allah ya sa mu dace.